Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a sabon bidiyon mu na yau. A bidiyon mu na yau da yardar Allah za mu muku bayani akan kofi guda uku. Wayannan kofi guda uku magunguna ne wanda magani ne, kuma in ka sha su zaka ji daɗin shan su a baki. Kuma magani ne a aikace wanda suna maganin Allah da kuma immune booster ne. Wayannan kofi guda uku da za mu bayanin su shine za mu fara ɗaya bayan ɗaya da yardar Allah. Na farko shine akwai Reishi kofi. Reishi kofi ma kofi ne mai daɗin sha a baki, wanda in kana shan shi yana da taste mai daɗi, kuma general body health ne, magani ne da duk gangar jiki yana ƙara magani, sannan yana taimakawa wajen ɓangaren ƙoda da hanta. Domin taimakawa shine yana rage yawan toxic, yana detoxifying ɗin dattin da ke cikin hanta da ƙoda, yana rage yawan dattin. Domin kaga rage yawan dattin, kaga kariya ce daga kamuwa ko da ciwon ƙoda ko hanta, to yana rage wannan dattin da ya shafi ƙoda da hanta. Don haka shi wannan Reishi kofi, kofi ne yanda kaga kofi zaka zuba a ruwan ɗumi ka sha, za ka ji daɗi wajen shansa. Domin kofi ne yanda ka ji kofi ana kofi, kofi ne mai daɗi wajen sha, sannan kuma magani ne. In kana shansa zai ƙara ma ƙarfin garkuwar jiki, sannan zai rage ma datti a ƙoda da hanta. Sai na biyunsa shine akwai Ginseng kofi. Ginseng kofi shi ma general health ne, shi ma magani ne, kuma kofi ne wanda za ka sha ka ji daɗi wajen shansa, wanda idan kana sha za ka ji yadda ka san ka zuba shayi, madara da waye ka haɗa kana sha, haka za ka ji kana enjoying wajen shansa. Sannan kuma magani ne wanda za ka samu waraka daga cututtuka. Bayan nan shi ma yana rage matsalolin da suka shafi ɓangaren zuciya, shi ma wannan ɓangaren yana taimakawa sosai. Sai na ukunsa shine Cordyceps coffee. Cordyceps coffee wannan general body kenan, magani ne wanda kofi ne wanda idan ka sha shi ma kai jinka za ka yi kayan refresh daidai da gangan jikinka. Idan kana jin wata kasala, gajiya, za ka ji ka kayan refresh, babu wannan kasalar da gajiya. Ranar ka ji ka wasai, duk wata kasala da ke cikin jikinka ta gushe. Kuma yana taimakawa wajen huhu, ma'ana wajen nauyin lumfashi. Akwai wanda za ka ganye kwanta da daddare yana lumfashi da ƙyar haka ɗaya. To idan ya sha nan kofi a wannan yammacin ranar da zai kwanta, da daddare zai kwanta, zai lumfashinsa normal fresh, zai ji lumfashinsa yana fita. Kuma kofi ne mai daɗin sha shi ma, domin idan kana sha za ka so a ce ko da yaushe kawai ba ka da abin sha irin wannan kofi ɗin. Kuma zai ba ruwanka idan kana shan wannan, kamar mutane masu irin aikin gajiya, mutum da ya dawo kullum sai ya je ya nemo maganin ƙwayar gajiya, ya zo ya ta shan ƙwaya yau da gobe, akwai a tashi wataran ya zama ɗan ƙwaya bai sani ba. Ana zaune sai dai ka ga wani rai da rai yana yawo da wannan ƙwaya a aljihu. To idan yana shan wannan Cordyceps coffee, zai ji ko da ya ji aiki ya dawo, in ya zo ya sha zai ji jikin shi ya fresh, zai ji shi fes da shi, babu wata kasala ko gajiya. In ya kwanta gari ya waye zai ji ya tashi wasai, duk wannan gajiyar ta tafi. Sannan ga mutane irin wanda suke matsalar da ta shafi huhu, asma kenan kusan, yana rage wannan. Kuma immune booster ne sosai, yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki daga matsalar da ta shafi irin matsaloli yanzu na matsalolin cututtuka da suka yi yawa. Don haka wannan Cordyceps coffee magani ne wanda zai taimaka sosai da sosai wajen matsalolin da suka shafi immune booster, sarkewar lumfashin ka ke ma nauyi, kake lumfashi da ƙyar, to zai taimaka sosai wannan maganin. Don haka ku yi amfani da wayannan kofi guda uku, domin kofi ne wanda za ka iya sha, za ki iya sha, kowa zai sha shi, ba shi da wata matsala da za ka ce na sha kofi ya yi min kaza. Kofi ne kofi da ka sani, ba wannan sai yake kofi ne magani saboda yana ingredient wanda aka hada da su na magani. Don haka wannan kofi ne mai ingancin gaske. Sai kun gwada za ka gane cewa wannan kofi ne na gaske, ba kofi ne na wasa ba. Don haka kar ku manta da alamar subscribing, sannan kar ku manta ku danna ƙararrawa ko da mun ɗora sabon bidiyo ake sanar da ku cewa mun ɗora bidiyon mu. Sannan kar ku manta da liking da sharing ga 'yan uwa da abokai, domin su ma su amfana da wayannan bidiyoyi namu. Mun gode. Sunana Sani Usman, sai kun je na sabon bidiyo na. Na gode.